Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kisa ce wanda take dauke da darasi kwarai da gaske. Sheikh Muhammad Ali Shankiti yake cewa wani mutum ne ya kasance mai yawan karɓan baki. Baki sukan yawan zuwa gidansa ya karɓe su. Saboda yawan abinci da karɓar baki da ake yi har matarsa abin ya fara damunta. Take yawan masa complain. Wani kai kullum sai ka tara mutane a gida, wani kullum sai an kawo maka ziyara, ya kamata ka rage. Amma shi hankalinsa kwance bai damu ba. Wata rana sai ya ce mata to yau muna da wani babban bako mutumin kirki, girka mana abinci mai kyau. Ta je ta shirya abinci mai kyau. Bakon nan ya zo, aka ci abinci, aka yi hira, aka gama da za a tafi sai ɗaga hannu ya yi addu'a. Ta ce ya Allah, yanda gidan nan yake karɓan baki, yake karrama mutane, yanda suka ciyar da ni, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka warware musu matsalolinsu. Ya yi addu'a. Da za su fito sai mai gidan ya fito ya raka shi bakin kofa. Suna fitowa bakin kofa sai aka ji matar mai gidan ta tsala ihu, ta yi kururuwa. Suka dawo da gudu, me ya faru? Ta ce wallahi da ido na fitan nan da za ku yi, na ga macizai da baƙaƙen kunami da kuma kyankyasai da yawa suna ta fita daga gidan nan ta wannan kofar da kuka fita, ta gudun suke ta fita. Sai wannan bawan Allah salihin bakon sai ce baiwar Allah, ai duk sanda aka karbi bakon yana fita da dukkan wani sharrin da yake gidan, yana fita wannan sharrin zai bi shi su fita gaba daya. Hakanan idan ya shigo yana kawo alheri ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Daga gurin wannan mata, daga gurin gidansu ya dawo lafiya, aka samu nutsuwa, aka samu kwanciyar hankali. Wallahi da dama daga cikin matsaloli na gida, rashin jituwa tsakanin miji da mata, rashin hankali na yara, matsaloli da suke faruwa, rashin kwanciyar hankali da sauransu, karɓar baki da girmama baki yakan warware wannan matsalolin gaba ɗaya. Domin da zarar kun karɓi bako ya ci abinci, ya yi farin ciki, ya ji daɗi, ya yi muku addu'a, to matsalolin gidanku gaba ɗaya za ku ga sun fara warwarewa ɗaya bayan ɗaya. Domin me? Yakan warware matsaloli kamar yadda ruwa yake wanke datti. Darasin da za mu ɗauka a nan shi ne mu koyi al'ada ta karɓar baƙi da kuma karrama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Dukkan mutumin da yayi imani da Allah da ranar ƙarshe to ya girmama baƙonsa. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.